alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To da fatan mun waye gari na litini lafiya. To insha Allah ga kuma wani sirri da muka zo muku da shi, fahimul Qur'anil Karim wal ilmi. Wato wannan sirri ne na fahimtar Alƙur'ani da karatun littattafai da kuma abin da ya shafi karatun boko. Insha Allah wannan sirri ne mujarrabi don kanmu, don ƴaƴanmu, don jikokinmu da sauran ɗaliban da suke gabanmu. Insha Allah yadda ake yin wannan sirri gashi nan, taktubu ya sharabu kulli yawmin marratan wahidatan. Wato ana rubuta wannan sirri kamar yadda kuka ganshi, kullum za a shayi sau ɗaya ila sab'ata ayyamin zuwa kwana 7. Abinda ake rubutawa gashi nan: Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqal insana allamahu al-bayan ash-shamsu wal qamaru bi husbana wan najmu wash-shajaru yasjudan la tuharrik bi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Shine sai fa'ili din nan, to shine ake rubuta. Idan an rubuta shi, ana rubuta shi kafa ɗaya, sai a zo a rubuta wannan hatimin kafa ɗaya. To idan aka samu ruwa aka wanke, sai a samu ƙasar kofatan doki inda ya taka ko yayi wannan, to insha Allah sai a dan iba, sai a zuba, sai a dinga ba ma yaro kwana ɗaiɗai, kwana kullum yana sha sau ɗaiɗai, kuma ba lallai sai ya shanyewa ɗaya ba. To idan ya gama wannan, in ya sha yau, gobe ya bashi, jibi a baya har tsawon sati ɗaya. To bi iznillahi ta'ala yaro komai yadda kwakwalwar shi ta danne ya zamana bai da ganewa, bai da fahimta, duk rashin fahimtar yaro in Allah yadda in dai ana mishi wannan, aka yi mishi tsawon kwana 7, duk yadda kwakwalwar shi ta kwanta, ba ma magana yaro ba, ko babba ne yake wannan rubutu insha Allah yake sha, Allah zai fahimtar da shi, zai buɗe mishi kwakwalwar shi, zai washe mishi kwakwalwar shi, kuma zai bayi cikakken ilimi mai yawa kuma mai amfani, ilimin boko da na littattafai, sanin hadisai da fiqhu da sira da sauran fannukan ilimi. Sannan kuma sirri ne na samun alqur'ani, hadda alqur'ani, wato duk abin da aka faɗa ma yaro insha Allah sai ya haddace. Wannan sirri ne mai kyau, mujarrabi akan fahimtar karatu insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana kira a 0813001069. mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria, kuma wanda yake so yaron shi ya gaje shi akan fannin ilimi, to insha Allah kuma Allah ya tsare shi daga sharrika na zamani. To idan an haifi yaro tun yana karami, za a rubuta wannan hatimi kafa ɗaya da wannan ayoyi kafa ɗaya a jikin mudubi insha Allah, sai a wanke, sai a hada da zamzam. In aka hada da zamzam sai a dafa, idan aka dafa insha Allah sai a bashi har ya shanye. To in Allah da yaron zai tashi ba cututtuka a jikin shi, kuma zai tashi mai matukar fahimta, kuma zai tashi abin soyuwa a idan mutane. Haka kuma idan mace ce ma take da ciki kake so, insha Allah sai a zuba, sai a rubuta wannan rubutu kamar yadda kuka ganshi. Ana so yaro ya zo abin soyuwa a idan mutane, kuma uwar ta haihu lafiya, kuma sannan yaron da za a haifa ko mace ko namiji ya kasance mai matukar fahimta, kuma mai daraja, mai samun farin jini a idan jama'a. To insha Allah za a rubuta wannan hatimi, wannan ayoyi kafa 7, hatimin kafa 7 insha Allah. A ƙasa za a sa wa akhrajatil lil asqalaha min baqaliha wa qisaiha wa fumiha wa adsiha wa basaliha, za a rubuta. Idan aka rubuta wannan insha Allah za a je a samo ganyen tawatsa guda 11 insha Allah, sai a daka. Idan aka daka sai a zuba, sai a ba matar da take da wannan juna biyun. To bi iznillahi ta'ala, ko da haihuwa na mata gardama, ana mata CS insha Allah lafiya za ta haihu cikin yardar Allah insha Allah. Mai magana dan karamin almajirin ku Alaramma, wanda aka fi sani da barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.